Assalamu alaikum jama'a, yanzu mun zo kusa ƙarshe saboda wannan course ɗin na mai koyo wannan shine inda za mu iya tsaya da shi a view menu ɗin nan. Wannan view menu abubuwa da muka saba gani, watan ya kake son fuskan ko kuma ya kake so ka dinga ganin paging. Nan kamar yanzu anan yana kan normal, za mu ga normal ɗin nan shine kusa nan normal ɗin da na kawo nan ƙasa. Za mu ga wannan slide sorter, bari mu ga ko shi din ne slide sorter. So za mu ga duk irin page slide sorter kamar haka kenan. Kun ga aikin da muka yi a baya, wannan note pages, kun ga yadda duk za ka yi aiki a kai, za ka yi aiki. Slide show shine aikin da muka yi, slide show a nan baya da muka yi na slide show din nan. Slide master kuma ga yadda zai ma slide din, shi ya riga ya tsara ma sai duk ka zo ka sassa abubuwa yadda kake so, duk yadda ka bukata. Kaga duk design ne ya kawo ma a kai, so ya rage na kai me za ka rubuta a ciki, ya kake son rubutun ka. In baka son slide ba ka ce close slide master ɗinka. Na shi kenan, nan mu dawo normal ɗinmu. To a nan kuma za mu ga cewa a view menu ɗin namu dai za ka ga handout master, ga sunan da duk kusa iri ɗaya ne kamar wancan master ɗin da muka buɗe ba master na Chinese ba. Yawa, to yanzu za mu dinga mamaki, wai shin me yasa PowerPoint shi ba shi da rula ne? Yana da rula kwarai kuwa, dan ba mu sa bane. Yanzu muka clicking nan, kun ga rula din kamar yanda muke amfani da shi a MS Word, zai iya sa ma rula, ko kuma a bana son rula nan, ina so amfani da wayansu box haka, grid lines kenan kamar haka. Kun gan su nan? Kun gan su muna gani? In ba a gani ma bari mu zoom in to 200, wataƙila za mu iya samun gani. Kun gan su line nan? Yawwa, to su ne grid line. Ya danganta da irin aikin da kake so ka yi da shi a ciki. Kuma yanzu kamar yadda muka sani, zoom din nan da shi na ƙara girman page nan, fit shine daidai yanda yake. Yawwa, wannan view direction din nan, kaga wani direction. Yanzu misali kaga ya dawo nan bangaren, ko a maimakon a nan hagu da yake, sai normally dai mutane suna sa a hagu ne, amma za ka yi sa dai inda ka ga dama. Wannan fit to window, fit to window din nan shine nan inda muka amfani da zoom. Misali na ce 200 yayi kato, sai je fit to window ya dawo daidai yanda yake a window din. Wannan kuma color din nan, ga sunan gray color, kun ga ya canja, gashi nan ya ba mu background waye kala yanda muke so, amma gray. Kun ga gray watan kalar toka kenan. Ya danganta. Back to color view, mu koma inda muka fito, mu koma view dinmu nan, pure black and white. A gan shi duk ga sunan yanda muke, duk yanda kake so zai baka. So mu koma inda muke, mu koma view menu dinmu. Now idan muka zo nan arrange din nan, mu duba mu ga muna wannan, a ce misali mun yi aiki duk ya hargitse, to kana danna arrange all, duk zai jira masu daidai yanda ya kamata. Cascade ya dan rage shi, kinga zaka iya rage shi duk yanda kake so. Shine cascading, watan ka rage, wata zaka sake wani a gefe nan, wani sabo irin wannan a gefe. Yawa, to shine wannan, cascade din nan. To wannan aikin namu sai mu tsaya anan, tunda Allah ya sa mun zo ƙarshe, kuma wannan shine karatunmu da ya kamata mu fahimta, mai koyo ya iya kuma ya gane. To wannan insha Allah ina fatan Allah ya sa ya amfane mu a gaba. Amin summa amin.